kasan waɗansu 'yan matan da hure musu kunne ake, idan kina saka hijabi kina saka niqabi ya da aiki samu miji. Allah to Allah ne sai kin saba mishi ya baki miji, sai kin fita da tsaraice ya baki miji. Ai dai ki gamu da dan iska. Jama'a mun fahimta? Kuma a ina ne, a wani gari ne, a wace ƙasa ce waɗanda suke saka hijabi da waɗanda ba su sa hijabi, wadda ba su sa hijabi suka fi auruwa? A ina ne? A ina ne wadda suke sa hijabi sun yi kwantai, masu fita da tsaraici su kuma suna auruwa? A ina ne? A ina ne? Ka gani? In kin bi Allah, Allah ne zai zama gatanki. Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah ya ja'allahu makhrajan, Allah zai sanya mishi mafita. Na biyu sai ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sannan Allah zai azurta shi ta inda bai yi tsammani ba. To ina amsan ta fito, ta inda baka yi tsammani ba.